رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وقلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna miƙa godiya ga Ubangiji Allah a cikin yalwacewa tasa ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka na birnin Zazzau ba don komai ba sai don tabbatarwa karkashin falin Allah madaukakin sarki ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Malamai suka ce ai fata bayyanu shine fata sabbatu, to wannan shi ya kawo mu. Da farko yau muna 2 ga watan Sha'ban 1446 wanda ya daidai ga 1 ga watan Fabrairu 2025 da safiyan Asabati a cikin birnin Zazzau. Ga mu muna tare da wata baiwan Allah wanda za ku ji daga bakinta. Tun shigowar mu gidan nan mun yi ta cire niqabinta, ta ce a ita tana kan minhajin cewa fuska al'aura ne. To wajen mun roƙa amma da ƙircin yardan Allah ta gamsu za ta cire niqabinta. Malama lalura ne in tafi da mahzurat. Allah ya taimaka a cire niqabin. Dan lalura. To masha Allah, masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan ɗakin taro da kuma masu kallon mu a sassan ƙasashe na Afirka, mun tattaru ne ƙarƙashin bidiyon da muka ji Albani TV sun saka da babban ɗan Albani mai suna Abdulrahman Adam Albanin Zaria. To shine muka zo takanas ta Kano domin mutane kiraye-kiraye ya yi yawa, in ce wato mutane sun shiga cikin wani rudani, sun rasa menene gaskiya. Can ɓarayin sun ce kaza, can sun ce kaza, to mutane sun shiga cikin rudani. To insha Allahu shine muka zo mu cire mutane a cikin rudani da yardan Allah. Da farko za mu so mu ji da wace ce muke tare a cikin ɗakin taro. Sunana Sa'adatu Aliyu Adam. Ni ce mahaifiyar Abdulrahman, uwar gidan Malam Awal Albani. Ni ce matar shi ta farko. Muna da 'ya'ya 9 da su. Da shi. Akwai Abdulrahman. Akwai Abdulbarri. 2. Akwai Abdulwahid. 3. Akwai Abdulhalim. 4. Akwai Abdulhaq. 5. Sai a cikin mata akwai Aisha. 6. Akwai Jamila. 7. Akwai Mariya. Akwai Halima. 9. Su ne ayan da kuka haifa da marigayi Malam Albani Zaria. Allah shi ya musu albarka. To mun ji a cikin wannan bidiyon da suka fitar a satin da ya shuɗe, akwai bayanai da shi Abdulrahman babban ɗanki kenan ya yi dangane da gidan gabaki ɗaya. Shi ne muke so mu ji daga bakinki. Shin maganin da ya gaya gaskiya ne? In gaskiya ne duk duniya kowa ya sani. To shi ma in kuma ƙarya ne shi ma kowa ya sani. Yaya gaskiyan bayanan da ya yi da tume-tume da kuma ƙaryatawa da ya yi dangane da wannan bidiyon? Maganar da ya fito ya faɗa duka ba gaskiya a ciki. Duka maganganun? Duka maganganun da ya faɗa ba gaskiya a cikinsu. Je zuwa. Magana Fatima da ya faɗi Fatima ba ta da larura. Fatima tana da larurar ciwon hanta. An je an gwada asibiti an tabbatar? An tabbatar tana da ciwon hanta. Na kira shi na ce mishi Fatima ba ta da lafiya. Shi wane kin ga Na kira Abdulrahman. Na ce Fatima ba ta da lafiya. Tana fama da ciwon hanta. An je an yi test, ya ce to in Allah ya kai mu gobe ta zo in je in kai ta asibitin da kaina. Tabbatar da haka ne ya ɗauki Fatima suka je asibiti. Aka je aka yi test, ya kira ni a waya ya ce ummi mun je mun dawo an yi test. Ciwon nan an tabbatar haka ne. Ya ce to shi kenan. Amma ya fito ya ƙaryata ya ce ba shi. To dangane da wanda aka damfare ta fa, shi ma wannan haka ne ko ba haka bane? Damfara Aisha gaske ne. Tabbas an damfara Aisha. Wa'annan kuɗaɗe na oda da take kasuwanci. Wayanda take cinikayya da su za ta tura kuɗi a bata kaya
an ta kuma tura kuɗi a bata kaya. Dan kasuwan online kenan. Yawwa ta waya. Kasuwan oda. Yawwa oda. Ai kuwa a hakan matar sai ta tara maƙudan kuɗa mutane da yawa. Ta damfare su ta gudu. Ta zo tana kuka. Ita wanda aka damfara Aisha kenan. Ta zo gidana na ce lafiya, sai da ta ci kukanta ta gama na ce me yi faru, ta ce ummi. Ai haƙuri. Jarabawa ne watan sai labari insha Allah haƙuri. Ta ce ummi an kuɗin mutane an gudu da su. Na ce a garin yaya. Ta ce muna sayayya mata tana ba mu kaya. Amma an gudu da kuɗin mutane da yawa ba ni kaɗai aka yi wa ba. Matar ta rufe layi. Banki ta rufe mun rasa ta inda za mu samu ta. Na ce ki yi haƙuri. Sai na tafi gurin Abdurrahman. Na je na samu Abdurrahman na ce ka ji halin da Aisha take ciki. Abin da ya fito bakin cewa iwa ya sa ta ƙohon mace can shi ba ruwan shi. Wata kin gaya mishi? Na gaya mishi. Sai ya ce shi ba ruwan shi wa ya sa ta wannan cinikayya. Na ce neman halas ɗinta take. Gaskiya ne. Ba cuta take ba sana'a ce. Sai na kama hanya na fita. Bayan haka kwana biyu. Ya haƙuri. Da yin haka. Kwana biyu da yin haka sai wata ta taso gab da azumi ta kira Aisha ta ce tana buƙatar kuɗinta. Bara kenan azumin bara. Shekara in wannan azumin ya zo shekara ɗaya kenan. Ta kuma kira na ta ce ummi matan nan ta kira ni ta ce wallahi in ban bata kuɗin nan ba sai ta ebo min 'yan sanda. Subhanallah. Sai na ce ki ce mata ta yi haƙuri ba za a yi haka ba da izinin Allah. Za mu nemi mafita. Na ce bari in kira Asgar. Shi daraktan makarantar Albani. Na kira shi a waya. Ban ma ni da lambar shi gaskiya neman lambar shi na yi. Ai ba alaƙa da mu. Yawwa. Sai na kira shi na ce ka ji abin da ke faruwa da Aisha. Mutane sun gudar da kuɗin. Ga wannan ta taso. Mun rasa yadda za mu shine nake roƙon alfarma. A ara mana 450. Sai ice ai ba komai wannan ba matsala. Da ce to mun gode alasaka da alƙawari. Ya ce gobe insha Allah zai akantan magana na ce to shi kenan. Kashe gari ya waye. Ina kiran shi a waya na ce mishi alƙawarin nan da ka ce mu zo mu ansa ga mu nan zuwa. Sai ya ce ayyo akantan magana ba komai. Ita Aisha ta ci jarabawa kenan. Na ce haka ne. Cewa ne akantan ɗin me suna akantan ɗin? Kashiya suke ce. Kashiya me sunan shi? Malam. Kin manta to mu dai suna ina bayanin Aisha aka je ya bada kuɗi muka je na kira kafin mu je muka kira shi muka ce Asgar ya ce ka ba mu kuɗi sai ya ce ai ya shi har ya bai yi sainin ba ku ba na ce to ai ya gaya mana har ya nuna jarabawa ce kamar kaddara ta faɗo mata ya tausaya mu kuma sai na ji daɗin abin ashe ba haka ba ne subhanallah sai na kuma kira shi ice bai sa hannu ba kin ga tunda bai sa hannu ya yi sainin ba dama in ba ku kuɗi na ce haka ne sai na kuma kiran Asgar da shi darakta din sai na ce mishi to kaji abin da accountant ya ce ai da Aisha tana koyarwa a makarantar ne da sai mu dinga cirewa a albashinta subhanallah tunda ba ta koyarwa a makarantar ba zai yi mu ɗauki kuɗi mu bata ba to shi makarantar nan wata makaranta ne wannan kafin ki ci gaba wata makaranta ne da tana koyarwa a ciki makarantar shi mahaifin nata Albani makarantar da shi ya gina da kanshi su suke wannan tambayar subhanallah sai na ce to na ce ya ce min inda tana koyarwa ne za su ciri kuɗin nan su bayar don su ringa cirewa albashinta ita a makarantar mahaifin nata tun da ba ta da shi sai dai ta kawo fili ko gida shi kwalattara kenan sannan za mu bata na ce Aisha ba ta da fili ba ta da gida amma ni mahaifiyarta na tsaya mata Allahu akbar uwa ta gari kenan na ce ina da takardar gida da mahaifina ya ban mana muka mallaka zan kawo muku ita ya ce ba komai a kawo za a bayan na ce to shi ke sai na taho har na tafi zan kai takardar sai wata zuciya ta ce a'a ƴaƴanki suna da haƙƙi su san abin da ke ciki su mazan sai na shiga gidan na tattaro yaran gaba ɗayansu da Abdulbari da Abdulhalim da Abdulhaq da Abdulwahid dama su hudu suke da mallakin gidan saboda tun farko Abdulrahman ya cire kanshi sai na je na same su na ce to ga abin da Asgar ya ce min ne kuka na tuna da mahaifinsu da shi ba zai wulakanta su
za ka ji kammala Albani Zaria. Na ce ba komai, yarinya ta ɗaya tana sharan hawaye tana ban ruwa, ina shafa min kirji na tana ummi dan Allah ki yi haƙuri. Na ce ba komai. Na haƙuri. Na haƙura. Sai na ce to kun ji, sai suka ce ummi ba za a yi haka ba, za ki ba da takardar gidanki ba. Ai akwai gidan da muka gada suna haya da shi. Su makarantar suna haya da suna haya da gidan nasu. Sai ya ce to duk shekara suna ba mu 250, me zai sa mu sa hannu a takarda mu kai musu su ringa su cire kuɗin a ciki na shekara biyu su ara mana. Ga 500 kenan. Har ina ce Asgar in ba ku ba da kuɗin nan ba zai zama matsala, kuma wallahi matsalar da za ta shafe ku ba mu kaɗai ba. Muka je ofis ɗin. Muna zuwa sai na je na samu accountant da aka haɗa mana ya ce ga abin da Asgar ya ce zan kawo wani kadara ko takardar gida. A sakwanatara. Na ce to gashi mun zo da shi, ya ce haka ya ce mun in ji accountant ɗin. Na ce to gashi mun zo da takarda ga ta gida ga ta yara. Ai hakuri. Matakin nasara ne insha Allah. Mun ba daɗi sai an daure. Muka zo da ita, na ce gashi to ku zaɓa, in ta gidan ce za ku ara mana kuɗin ku ɗauka. Wata gidan haya ne to shi maɗin su karɓi su biyan shekara 2 sai su ba 500. Na ce in kuma na yaron za ku aza, buɗewar bakin sai suka ce ba su son ko ɗaya daga ciki. Waye ya faɗi wannan magana? Asgar ɗin ya kira waya ya ce ba su son ko ɗaya daga cikin wa'annan takardun. Ya kalla girman ki a matsayin ki na matan ma ne. Accountant ɗin ya ga kuma kin ji muryar shi. Na ji muryar shi ya ce sai can muna zaune sai ga Abdurrahman ya shigo. Wata sun kira sun gaya mishi kenan. Suka kira Abdurrahman suka gaya muna zaune sai ga shi abin da ya gaya musu Abdurrahman shigo ya ce an zo guri su Abdulbar suna ta hayani ana ta faɗa a gurin. Shi in ji Asgar ya gaya ma. In ji Asgar din ya zo ya gani ana ta faɗa a gurin. Sai Abdurrahman. Sannan ya hakuri. Sai Abdurrahman yana shigowa da ya kalle mu gaba daya. Da ke da kannin shi sauran kannin shi. Yana zuwa yana kallon mu gaba daya. Zai ce ummi tashi ki fita. Sai na ce ina zani, me aka gaya maka? Sai ya ce an ce ni ana ta faɗa a gurin. Sai na ce ba faɗan da muka yi a gurin. Kaji ina gaya mishi ya ki tsaya ya saurare ni. Sai na buɗe baki na ce, sai ya buɗe baki ya ce in kun zo an sa kuɗi ne akan makaranta da ba ku su saki gidan. Gidan da suke haya kenan. Wai su saki dan ka a ba mu kuɗin. Subhanallah. Sai na ce to shi kenan ni kuma wallahi sai sun saki gidan. Inda ba gidansu bane. Ba gidansu bane tunda ka faɗa su saki dan kar su ba mu kuɗi to sai sun saki gidan. Kamar da shi ma makarantar ba makarantarsu bane. Ba makarantarsu ba ce. Shi kenan sai na ce sai ka an so mai gidan ya an so gidan yanzu ya danka ma yaran akan 450 da za su ba mu. Gwamma su ba da gidan duk inda za mu je mu samu kenan. Subhanallah. Ana cikin haka sai sarki na ji labari. Na'am. Ya kira Aisha ya ce da turo da akan nan ba ya tura mata 450 da ataki. Masha Allah, kaji mutumin kirki, na saka mishi alkhairi. A hakuri. Kuma na kitso. A hakuri. To a cikin sirkan naki wanne ne ya bada nan kuɗin? Tunda sirkan akwai yawa. A hakuri. Ibrahim. To Allah saka. To Allah saka Ibrahim. To mu je zuwa muna ta sukuwa dai. Na'am. Shi ya bada wannan kuɗi. Bayan ya bada wannan kuɗi. Yana bada kuɗi na sai na ji wani farin ciki mai daɗi sai na ji duk wannan bakin cikin na lokacin ya tafi. Na ce Allah na gode maka. Ɗaliban malam sun kasa biya. Bayan makarantar da gidan duk ba nasu bane. Ba nasu bane. Da inna Allah. Mu je zuwa mama. Muna dawowa gida. Can gidan Albanin muka shiga muna zaune sai ga Abdurrahman din ya biyo mu ya buɗe baki yake cewa to wai da suke cewa makaranta ta ba su kuɗi to wai ja musu ai uban su ya ja musu. Shi Abdurrahman ne ya ce da bakin shi ya ce uban su ya ja musu da yi wakafi kenan. Shi ya ja musu duk wannan matsala ai shi ya ja musu. Albani ya cuce su da yi wakafi kenan ko kuwa me yake nufi? Albani ya cuce su shi ya dauki dukiyar shi duka ya bayi wakafi. Subhanallah.
na ce wannan wata irin magana kake, ya ce magana gaskiya ne man. Ya ce to shi kenan. Abdurrahman shi wannan magana ba Aisha ba. To bayan wannan abu ya faru duka, kenan duka Darul Hadith tun da kan shi Asgar da shi Abdulrafi'u duka ba wanda ya taimaka da ko sisi har zuwa ƙasa. Babu. Iyazu billah. To Allah cika mana mafita malama. To sai daga ƙarshe tun da na ga dai da kana ta kuka tun zuwa muke ta kuka gashi har muna firan ma kana kuka. Wani sako kike da shi wanda ke so ɗaliban malam na duk duniya duka su sani? Duk san halin da suke ciki, abinda Abdurrahman ya zo ya faɗa ƙarya ne, ba gaskiya a ciki. Kuma shi Abdulhalim ɗin da yake magana a kan shi yake cewa yana cin shi ake ba kuɗi, yana cinya kuɗin abincin yara, ba gaskiya ba ne. Wannan ƙarya ne. Sabida mahaifin shi abin da yake so ya yi karatu, abin da yake ce Abdurrahman ka tsaya kai karatu ya yi, to shine shi kuma ƙanin shi Allah ya taimake shi ya cika mahaifin shi burin shi. Shi wane kenan? Abdulhalim. Watan shi ya biyo ta farkin malam. Sosai. Gaba ɗaya muna sa da izinin Allah. Na Albani na gaba kenan. Gurbin Albani shi ne zama Albani na biyu. Allah shi na mana wannan rana. Na'am. Kuma wa'annan abubuwan da yake faɗi akan shi wai shi ba malami ba ne. Mutumin da ya haddace Ƙur'ani da hadisai. Na'am. Shi ba mai amma da ya biyo tafarkin malaman tun da yana kan karatu. Wata yanci labari insha Allah. Ba abin da zai yi faɗa in ce mishi ya bari ya ki bin umarni na. Shi Abdulhalim. Ga tausayin ƴan uwan shi. Masha Allah. Wallahi ko kuɗin abincin da ake ba su bai isa su a aljihun shi yake cikawa. Sai ya koma kamar shi ne uwarsu da ubansu a cikin gidan sauran ƴan uwan shi. Ba kuma ga babban shi baya yi. Baya yi, bai ma shiga, bai ma san halin da suke ciki, bai san ma matsalarsu ba, ba abin da ya sani matsalarsu a cikin gidan. Har ila yau dai a cikin video clip ɗin da shi Abdurrahman suka fi a Albani TV, mun ji ya kira sunan wani Alhaji Sani da yana zargin shi cewa ya cinye gadon matar shi. Kowace ce wannan matar nashi, kuma menene halakan ku da shi? Wannan maganar da ya faɗa na Alhaji Sani ya ci gadon Aisha ƙarya ne. Sirikina ne, shi ne mijin Aisha. Masha Allah. Wannan magana da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Aisha ta kira ni kafin ta fara sana'a nan. Ta ce, Ummi, kuɗin gadonmu zan ɗauka in haɗa a cikin kuɗaɗe na in jajali in fara sana'a kayan kicin na oda. Masha Allah. Sai na ce to Allah ya bada sa'a. Amin. Allah ya sa albarka, ta ce min amin. Amma da na ji wannan maganar da ya fito ya faɗa ya ce Alhaji Sani ya ci kuɗin gadon Aisha, bai mishi halasti ba. To kamar ya kenan bai mishi halasti ba? Akwai lokacin da Abubakar Hamza da Abdulrafi'u da Asgar su suka kama shi suka kai shi police station aka kulle shi. Dalilin kuma abin da ya kawo aka kai shi police station, ƙannan shi inda an koma makaranta. Za a yi hutu a koma makaranta, ba sa koma a kan lokaci, su ne ƙarshen koma makarantar Albani, makarantar mahaifinsu su ne na ƙarshen zuwa. ‘Ya'yan malam kenan. ‘Ya'yan malam kenan. Sai aka je aka kai su a lokacin, sai suka ce a dawo da su, ai ba su kawo abin da ake in mai latti ya yi ba, kamar haifo, aizal tsintsiya. Kuma su sun san su suke musu cefanen da za su koma makaranta, kuma su ya kamata su sai tsintsiyar a basu. Aka kuma dawowa da su gida. Ana ruwan sama. Subhanallah. Aka koma aka kai su, suka bar yaran nan a tsakiyar makaranta, ruwa na dukansu da akwa. Subhanallah. Sannu sai hakuri. Ya fatinansu a gurin. ‘Ya'yan malam kenan aka bar su, ruwa na dukansu. Subhanallah. Shi ne aka zo aka gaya Abdurrahman, aka ce ga su can sun hana su shiga aji, ruwa na dukansu. A matsayin shi na babban wa. A matsayin shi na babban wa. Na'am. Wallahi Abdurrahman yana son kannan shi, su suka raba shi da ƴan uwan shi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ya taso ya tawo da ƙarfin shi, yana shigowa, kuma shi Abubakar Hamza shi ne principal ɗin makarantar. Ya ce yana ina. Aka ce ga yacin Abdurrahman ya bi shi da gudu, ya to da gora ya bi shi da gudu, shi
ya hakuri sai ya gudu kenan da aka mishi sai ya haura ta kan danga ya gudu shi kuma Abdurrahman da ya ga ya gudu sai ya tafi ya she kama harkokin shi ashe police station ya tafi Abubakar Hamza ya je yayi reports report yana zuwa ya zo da 'yan sanda suna zuwa kofar gida wai a kama Abdurrahman. Kofar gidan malam kenan. Kofar gidan malam akan 'ya'yan malam fa suke wannan wai shi ne dan ya kwata musu yanci suka kira 'yan sanda. A zo a kama shi. A zo a kama shi 'yan sanda suna zuwa gida a doka ba da maka shiga gidan mutum. A ba shiga gida inda ba da court order ba. Abubakar Hamza ya ce a shiga suna nan a cikin ɗakin Albani dan ne ɗakin su Abdurrahman da suke zaune. Shi ba gidansu ba ma ba da ma a shiga. 'Yan sandan suka shiga. Suka je suka samu Mahmud Abdurrahman Bene suka daƙe suka fito da shi. Abdurrahman yana zuwa ya kira ni a waya ya ce ummi ga abin da ke faruwa. Wulaƙancin da suka yi ma ƙannena don na je na bi musu haƙƙinsu wai an zo an tafi da Mahmud har cikin gida har tsakiyar ɗakin mahaifinmu. Sai na ce to ni tun da ni ne musu laifi ba ruwan Mahmud zan tafi in kai kaina police station ɗin. Abdurrahman ya kama hanya ya tafi police station din. Ya je shiru na ji kira shiru ashe in za a shiga ana kwace wayoyinsu a ajiye da komai ina ta kiran waya ban same shi ba hankali na ya tashi. Dole da kuma. Shiru ba ɗuriya gashi dare yayi sai na bari sai da safe. Gari ya waye muka tafi can police station din. Da Alhaji Sani mijin Aishan da babban wanmu muka tafi police station din muna zuwa sai na ga Abdurrafi'u da shi Abubakar Hamza sun kwana a sel. DPO ya zo duk muka zazzauna. Ya'yan malam sun kwana a sel din. Sun kwana a sel din. Iyyazu billah. Sai shi babban wanki kenan ko kuwa kisa kace na'am. DPO ya zo aka zauna ana maganganun gaba ɗaya sai ya ce wallahi tun da yake DPO ya ce tun da yake bai taɓa ganin malam ba amma karatun shi da ya ji yake ƙaunar malam. Allahu akbar. Ya ce wallahi da yana nan aka kawo 'ya'yan malam ba wanda zai kwana a gurin nan. Allahu akbar. Sai aka gaya mishi dalilin kawo su Abdurrahman police station sabida abin da suka yi wa ƙannan shi. Ya dubi Abdurrafi'u. Tsohon darakta kenan. DPO ya ce malam ku ji tsoron Allah. DPO ke musu wa'azi. DPO yake cewa Abdurrafi'u ku ji tsoron Allah. Sannu ga hankacin na sama. Ya ce ku ji tsoron Allah. DPO yana ya'yan malam kuke wa haka. Ni ban san shi ba karatun shi na ji amma na san ko shi waye. Amma shi kuke waye wannan cin amanar wallahi in ku ci gaba da haka Allah ba zai bar ku ba. Sai Abubakar Hamza an gama wannan magana sai cewa ai ni yanzu kes din ba so nake a kashe shi ba so nake a bari ya kai jibi. Ya ce DPO ya ce baka isa ba za a bar kes ya kai jibi ba yau kowa zai tafi gidan shi ya kwana da ina da ma ba za su kwana ba in kuma kana jaja ga babban yayanta na lauya ne sai ku je ku ɗauki lauyi a shiga kotu. Masha Allah masha Allah. In ji shi DPO yake gawa Abdurrafi'u da Abubakar Hamza. To kaga wannan ya nuna Abdurrahman yana son ƴan uwan shi a da kansa a haɗe yake. Gaskiya ne. Yanzu su suka shigo suka raba su ta ƙarfi da yaji. Subhanallah. Ni ina tunanin ma wani abu suka yi wa Abdurrahman. Subhanallah. Dan abin yana ɗaure min kai wallahi. La ilaha illallah. In kuma jarabawa ce. Ya Allah Ubangiji ya Amin. Ya Allah Ubangiji mutum lamba mu ji gaje mai ke ni. Na san yaya da dukkan su. Uwa ta gari kenan saka dafi. Uwa ta gari kenan ya hakuri. Ya Allah Ubangiji kai masa albarka. Amin. Ka haɗa min kawunan su gaba ɗaya. Amin. Ya Allah ka dube ni ga wa'annan maƙiya azzaliman Allah da suka fake da Allah suke cutar mu. Amin. Ya hakuri. Jarabawa ne Allah ya watan za a ji. Allah bai gwamnan azzalimai. Insha Allah. Hakuri. To ma ci gaba da waƙar tubuwar. Ma ci gaba? Yawa to masha Allah.
har ila yau dai a cikin kilip ɗin da suka fitar sun nuna cewa surukan 'ya'yanki ne suke zugo su domin suna so a karɓa wakafin da mahaifinsu ya yi su su koma daga baya suke cinye dukiyar makarantar. Ya gaskiya wannan magana? Wallahi ba gaskiya a ciki. Duk san zuciya ne da sharri da suka musu. Duk ba gaskiya a cikin wannan al'amari wallahi. To, masha Allah. Sai tambaya na ƙarshe, intanet da gaskiya dole sai mun zo mun tsaya anan domin halayen da gidan gabaki ɗaya da mahaifiyar da yaran kowa kuka yake yi. Tambaya na ƙarshe, ya gaskiyan cewa ɗanki Abdulrahman ya zo har gida ya nemi gafaran abin da ya yi a tibin Albani TV ko kin neme shi ne? Da aka gaya min aka kawo min bidiyon na gani sai na kira shi na ce Abdulrahman wannan abin da ka je ka faɗa duk ƙarya ne a ciki, ka je ka ƙaryata ka ce maganan da kai ƙarya ne. Sai gashi ya zo. Na ce Abdulrahman ba haka ba ne, duk abin da ka faɗa ba gaskiya a ciki, ka je ka goge. Ya ce ummi ba zan iya biki roƙe ni, ina roƙon ki gafara ki yafe mani. La ilaha illallah. Na ce to ni zan je in ƙaryata. Ya ce ummi na yadda ki je ki ƙaryata. Yanda muka yi da shi kenan. Amma dai ya roƙe ki gafara. Ya roƙe ni gafara, ya ce in yafe mishi. Kuma yafe mishi. Na ce na yafe mishi. Na ce amma zan ƙaryata abin da ka faɗa tun da ba gaskiya ba. Ya ce ya yadda ƙaryata. To masha Allah. Allah saka da alkhairi. A nan za mu dakata ba don ba tambaya ba, a sai dai gidan ya barke da kuka, kowa na kuka, yara maza da mata da muwa masu sauraro kowa ya barke da kuka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka